Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hasia Abu Bakr. Na fito ne a matsayin amarya. Sunan wannan shirin falalar ayoyin Alkur'ani. To ni dai a cikin wannan shirin wanda ya fi tsoratar da ni shi ne gaskiya wannan aljina. Ko kaɗan ni da zuciya ɗaya nake zaune da ita. Gaskiya a wajen dare da fatalwa ya zo min gaskiya a wajen dare. Kaman ma da ina ganin shi ma kama a zahiri ne. Gaskiya na tsoron ta. To ni a gani na dai wannan fim ɗin. Ya kunshi da abubuwa da yawa but a nina wa ɓangaren da gaskiya idan dai ka riƙe Allah to. A duniyan dai, a wannan duniyan to ba wani maluki da ya sai gama da kai. Ina kira ‘yan uwa da abokan arziki da kada su bari wannan shirin namu mai suna falalar ayoyin Alkur'ani. Kada su bari mu ce su. Zai ilmantar da mu kuma zai yi nishaɗantar da mu. A YouTube channel ɗinmu Arewa at TV 2020. Bissalam, na bar ku lafiya. Shiri ne wanda aka shiri na shiga abun al'ajabi da abun mamaki. Shiri ne mai ilmantarwa da nishaɗantarwa. Yana zan ta da